Dallari ni horon na rabu baban duro ko yanzu. Dallari ni horon na rabu baban duro ina kai in kai wa ladanin da uban bulkara. Na rabu mai jiya na tayi. Dallari a gaban ka aka yi dauri sabo na beli na alfansi ko yanzu Dallari. Dalladi ni mai abin tsiya kamar kifewar mota ko yanzu Dalladi. Na ta kihu mai gola kai. Kutuma mazaje kai ya ga ne tun da ina can ina ta jiran ku ai kuna nan jan ku Ka kila din fa kasa babawa. ce ji da babar ka ta ba Sa'a ne masa. ya ta ina zami yanzu ne Dole ne mu dan fita nan bayan layin na ko wani dan gularan fa. Allah Allah wallahi. ce mu je mu ci zali Kai dura uba me za ka sanya ne? Zarfa ka taso mana. Kan Dalladi ni ba wancan sarakan jaji ko kan Dalladi. Gamu da Aminu. Kan Dalladi ni ba Sai an yi batan kai. mu na baturan da koyan Dalladi. Allah Allah mu na baturan da koyan ni ka da kan dan mallam in na koma dan zaki. Allah Dalladi Allah mu da gaskiya ko babu. Ni ka da garba mai sha in na koma mai kokawa da koyan zaki na Dalladi. yago. Allah ni ba kwan gidan ilu baban jatau ni ba kwan mai mana fara da ina koma zaki mai na bacani. kura. Kamar ka ba. Allah Baba ya kake dan kalewa gaba da akwai jini ko alayin fa. kai aljanu sakan nan kama aljani ba kai ba kafa ba menene tusa a cikin nan ko mu bude magani kai Idan galaga ka wani abun kunya ba kai. Kai! Ni durin uwa uga me nake gani ne can ne? ya kai ne ga Tumar uba ne. ai aljanu ne aljani ne dan gura